Masu sauraro Assalamu alaikum. Barkanmu da take saduwa a cikin wannan tasha ta mai suna Mimza TV. Sufeton 'yan sandan ƙasa ya ce zaratan 'yan sanda waɗanda suka shiga aiki tare da sojoji sun shiga neman ɗaliban makarantar Kankara wanda 'yan tada ƙayar baya suka sace a shekaran jiya Juma'a. Hakan ya biyo baya ne sakamakon shigowa makarantar da 'yan tada ƙayar baya suka ebi ɗalibai wanda aka yi zargin sun kai kimanin ɗalibai 400. A wata majiyar sun bayyana cewa ɗaliban har zuwa yanzu ba a san inda suka nufa ba, amma ma'aikata sun shiga neman su. Ƙarshen taƙaitattun labaran namu, ku kasance da Mimza TV sannan ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora labarai sai ku gani. Masu sauraro Assalamu alaikum. Barkanmu da take saduwa a cikin wannan tasha ta mai suna Mimza TV. Sufeton 'yan sandan ƙasa ya ce zaratan 'yan sanda waɗanda suka shiga aiki tare